Assalamu alaikum warahmatullahi jama'ar wannan gida na Northern Spy Community Pi Network Gombe. Ina mana fatan alkhairi da fatan mun wayi gari lafiya. To Allah ya amince, Allah ya sa haka, amin. To wannan wata sanarwa ce ta mutane da a yi ƙoƙari a kiyaye. A yi ƙoƙari a kiyaye. Da zarar ka ga message ya shigo kan wayarka, scammers sun ɓullo da wata hanya da kana ganin message a wayarka to gashi nan za ka ga unknown sender gashi nan sama za ka ga na yi clicking nashi. Ba za ka ga wanda ya turo maka da saƙon ba. Saboda haka abin da zai faru kana taɓa wannan unknown sender daga ƙasa za ka ga da ka shiga daga ƙasa za ka ga wannan blue ɗin rubutun arrow ya yi ƙasa. Kana taɓa shi zai kai ka yi download na application. To da zarar ka yi download na wannan application ɗin wallahi duk wani bayanai da yake bankinka, duk wani coins da kake mining ko ma menene wallahi sai sun sace shi. Saboda gaba ɗaya sai sun gama ganin sirrinka. Saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye wannan.